Muna zan saurayi ko guda ɗaya har ilo. Muna zan saurayi guda ɗaya. Idan ku an mai alkawarinta ya ce baya so. Ai Allah ne baka ba shirin kama ne. Za a mallaka masa ita. Idan yana ganin abin wasa ne sai ya magana da bakinsa. Ina kai aure ba. Wani ba ka yarka wallaka. Wannan baya ni zan ba da ni zan ba ya ta mai. Ita za ta ni ne bai yarka wallaka. Wanda mallake ba. Ni ya ka zilinda. Ko da makocinsa. Sai da aka kai a bana aliyar. Ita ya kuma ne? Za ka aura? Ai Allah ne baka ba shirin kama ne. Me kace? Amma kana da gemu? Ina kai aure ba. Wani ba ka yarka wallaka. Wannan baya ni zan ba da ni zan ba ya ta mai. Ita za ta ni ne bai yarka wallaka. Wanda mallake ba. Ni ya ka zilinda. Ina kira. Kai da wasu mula a yi kayan zaune sai ka fi kyautar bin ruwa. Karfi kayan ki. To shi ke na. Inda ya ce ba a kan bai shirya ba. Sai ta gidan ku sai mai tafiya. A'a. Wannan. Budurwa uwa wa an mai kwace mata kwace wallahi. Akwai kaya a bayan ku. Ya zauna. Allah ya baka.